Abdodo na cikin daji janari na kan hanya da tauna cikin ofe. Najeriya Abbasi. Ban Allah. Najeriya Abbasi. Mutum yanke ki. Najeriya Abbasi. Ayya daɗe yana aiki mun daɗe muna waka. Najeriya Abbasi. Shekara 45 abba na cikin aiki. Najeriya Abbasi. Shekara 25 abba ya cikin yan'i. Najeriya Abbasi. Shekara 20 daidai abba ya cikin gwamna. Najeriya Abbasi. Shekara 25 abba ya cikin NA. Aikin shi biyar kowane shekara 5 abba yayi malamin daji. Shekara 5 abba yayi malamin hanya. Shekara 5 abba yayi zama cikin yadi. Shekara 5 abba yayi zama cikin ofis. Shekara 5 abba biyar ya rike LPO. Najeriya Abba biyar ya rike LPO. Najeriya Abbasi. Shekara 20 daidai abba na cikin NA. Aiki hudu yayi kowane shekara 5 abba yayi senior service. Shekara 5 abba kuma ya zama ADO. Shekara 5 abba kuma ya zama PDO. Shekara 5 abba biyar ya rike rasta. Najeriya Abbasi. Tabari haka nan dutse. Najeriya Abbasi. Mutum tara yake abba. Najeriya Ka tuna ba ya cika goma. Najeriya Abbasi. Ban Allah. Najeriya Abbasi. Mutum nan kirki. Najeriya Abbasi. Tsoho da tijo. Najeriya Abbasi. Da tijo mutumin Allah. Najeriya Ka ji kiɗan da ba a sa kowa in ban da mutum shidda. Wannan daraja Abbasi. Yaro mai kiɗan kotso ya bani bala doki. Zaƙin libocin gwamna ya bani sulle goma. Garba mai kiɗan goge ya bani biya uku. Shi ko bello in gawa gafan ɗaya ya bani amina da gota. Rance ta kara sule goma da kyarki ga mata. Daure ta bani sule uku. Wannan daraja Abbasi.